Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kolo ina zaka je haka? Haba. Yo ni ai da ka ganni nan. Ai anguwa zan je. Anguwa? Kwarai kuwa. Ba ka da labarin abin da ke shirin faruwa a ƙasar mu Najeriya? Wanda ke faruwa? Ba ka da labarin shugaban ƙasar America Donald Trump ya shirya makaman aiki da mutane za a kawo ma Najeriya hari? Ba ka da labari? Yohi din banza. Ba kana nufin kwana turo ba? Yohi kwana turo haina da yanda zai da ƙasar Najeriya? In ba dai hi ba ne. Irin yadda Allah ya hore mana jami'an tsaro, ma'aikata, sojoji, 'yan sanda, immigration, kai har da 'yan banga. Alƙur'an bayan da haka ma muna da masu harbin kibau. Kai banda nan ma Allah ya hore mana makamai, akwai malamai kawai in suka zauna a buzu suka dinga arka mai da yasir. Alƙur'an idan aka jefa mai da yasir sai dai uwatar ta haifi wani. Rashin zaman lafiya ya faru a wani ƙasa. Su ba ake kira domin su je su kwantar da tanzoma saboda irin horon da suka samu. Hei din banza, raba da hi. To shikenan in yana son uwatar ta haifi wani ita ba Najeriya i gani. Shikenan bari Yawwa muna da jami'an tsaro. A dai ci gaba da addu'a. Yawwa.